Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu tattauna akan abin da ake kira routine immunization. Routine immunization wato rigakafin yau da kullum da Hausa. Ma'anarsa shi ne ko manufar yinsa shi ne domin ya kare yara 'yan ƙasa da shekara 5 in muka ɗauka generally ko 'yan ƙasa da shekara 2 daga cututtuka wanda ake kiransu vaccine preventable diseases. Wato wasu cututtuka ne wanda za a iya amfani da vaccines, ita wannan allura domin kare yara daga ɗaukarsa. Wato Najeriya ta yarda da shi gaba ɗaya kuma ana yin sa ne daga lokacin da aka haifi yaro, wato daga awar farko 0 hour kenan har zuwa wata 23. Daga lokacin da yaro ya fita daga cikin wata 23 ya faɗa wani rukuni da muke ce masa zero dose, wato yaron da bai karɓi rigakafin farkon haihuwarsa ba kafin second birthday, wato kafin ya cika shekara 2. Yana fita daga wannan lokacin wato yaron ya zama abin da ake kira zero dose, wato yaron da bai karɓi rigakafin yau da kullum ba a farkon shekara 2 haihuwarsa. Cututtukan da yake karewa ko wannan alluran suna kare yara 'yan ƙasa da shekara 2 ko 'yan ƙasa da shekara 5 daga waɗannan cututtuka waɗanda zan lissafa wasu daga cikinsu, suna nan da yawa. Na farko, kowanmu a cikin Hausa community ya san abin da ake kira da cutar sanƙarau, ya san abin da ake kira da cutar yellow fever shawara, ya san abin da ake kira da cutar tarin fuka, ya san abin da ake kira da cutar hanta wato ciwon hanta, ya san abin da ake kira da cutar wato cervical cancer ta mata 'yan shekara ta mata, ya san abin da ake kira da ita kanta simple malaria ɗin nan, yanzu akwai rigakafin malaria. Bambancin shi ne bai fito mana yayi da yawa ya zo ƙasa ya zo jihohi da yawa a Najeriya ba, amma yana nan yanzu a Najeriya kamar jihar Kebbi da jihar Bayelsa ana nan ana yin rigakafin malaria yanzu maganar da nake muku. Sannan kowa ya san illar abin da muke ce masa wato cutar mashaƙo, wannan cutar da take in ta kame yara kaga wuyan yanan ya kumbura ko ga abubuwa a cikin harshe wato toxins ɗinsu ya taru. Mashaƙo wanda za ka ji ana cewa wai 'yar wuya ce, babu wani 'yar wuya malam, wai ba a cire 'yar wuya ba ne shi yasa ciki wannan ɗin yarinya ya kumbura kaza da sauransu. Sannan kowa ya san abin da ake kira da wato measles da Hausa ita ce ƙyanda, kowa ya san abin da ake magana da me cutar ƙyanda measles. Kowa ya san abin da ake kira da cutar shan inna wato polio da turanci. Kowa ya san abin da ake kira, na yi magana akan ciwon hanta, kowa yana ganin da cewa take mutane. Sannan kowa ya san cutar da ake kira da cutar hunhu pneumonia sanyi. Kowa ya san abin da ake kira da kamar a ce bloodstream problems, cutar jini, sepsis irin wa'innan, sepsis media irin wannan. Sannan kowa ya san abin da ake kira da cutar amai da gudawa wato diarrhea, kowa ya san wannan. So wannan fa kaɗan na lissafa, kun ga duk wani cutukan da na lissafa muku gaba ɗayansu akwai rigakafin yau da kullum da ake wannan. Za a iya kare yaro insha Allahu da kaso 90% daga kamuwa da su, wanda ko ya kamun abin zai zo da sauƙi, wato ko da ana annoba a garin su zai zo da sauƙi. To wa'innan rigakafin yaushe ya kamata a yi su? Tun daga cututtuka mun faɗa wasu daga cikinsu ko mafi yawansu ma mun faɗe su. Yaushe ya kamata a yi su? Sannan me yake hana a yi su? Irin meye barriers, meye challenge da yake hana a je a yi? Za ku yi ba mu a comment section ku abin da yasa ba ku kai yaranku zuwa rigakafin yau da kullum daga lokacin da aka haifi yaron. Za ka faɗa a comment section mu ji dalilanka ko sun kai ko dai a'a kai ba ma ka san da su ba. So abin da ke faruwa shine za mu magana akan security da kuma immunization schedule ko security and public health. Sai mu ɗauka mace okay mun yadda security yana taka rawar gani wajen hana yara su samu rigakafin yau da kullum yadda ya kamata. Saboda idan yaro aka masa wata rigakafin ba a masa wata ba, har yanzu da yana da yiwuwar kamuwa daga sauran wannan cututtukan da na lissafa wasu daga cikinsu. Idan yaro ko ba mara kwata-kwata ba, to shi wannan rashin yin wannan rigakafin kai gaba ɗayanka ka jefa garinku a cikin wani haɗarin kamuwa da cututtuka idan yaro ya kamu. Saboda wani abu tsarin Ubangiji
shi wannan rigakafin idan a ce yanzu a kwamitinka akwai yara 'yan ƙasar shekara 2 ko 'yan ƙasar shekara 5 guda 1000, abin da ake so ya danganta da wacce irin ma cuta ce, amma kowace cuta ana so a ce yaran an samu wani adadin kaso wanda su dukkansu an ba su rigakafi. So ko da cutar ta faɗo wannan kwamitin, insha Allahu na farko ba za ta yi illar yaɗuwa ba za ta yaɗu ba. Me bi za ta kama iya wannan yaron ne, ko na kusa da shi ba lai ya iya kamuwa ba, saboda albarkacin wannan rigakafin da yake da shi a jikinsa, garkuwa kenan. Ko kuma idan ma ta shiga yaron mai garkuwar ba ta wani tasiri ba, mahaifiyarsa ba za ta san yana wannan abin ba har ya gama. Kun ji amfanin irin wayannan abubuwa. Ko me ya sanya da cutar mashako ta yi illa take tafiya ma har yanzu a Najeriya. Duk musamman arewa ta mafi yawa a arewa, jihohi irin Northwest kuma ta fi yawa. Na ce Northwest su ne irin su Kaduna, Kano, Zamfara, Kebbi, Jigawa da sauransu, Katsina. So za ku ta fi yawa irin wannan guraren. Sannan saboda yawa akwai cutukan da suke buƙatar a ce yara a cikin wannan 1000 da na bada misali in suna kwamitin ka 'yan ƙasar shekara 5 ko 'yan ƙasa da, saboda su da garkuwar jikinsu ba ta gama ginuwa kamar taka ba. Shi yasa ake so a gama wani rigakafin gaba ɗaya a cikin wannan ƙanƙanin lokacin kafin su yi wasu shekaru masu yawa. So ana so akwai rigakafin da allura take so yaran nan in akwai yara 1000 ya kamata a ce kaso 90 na wannan yaran dukka an musu rigakafi. So ko ta shigo ba ta yi wani tasiri a wannan garin ba, ko a wannan local government din ba, ko a wannan jihar. Har a jihar ma haka ake so fa, idan a community ana son yara kaso 90 su zama sun samu kariya ta hanyar rigakafi, haka a local government din ake so duka yaran in ka haɗe su, wato total yaran under 5 ko under 2 ake so su samu wannan aka so a samu kaso 90 cikin 100 ne yawansu, kowa ya ji an masa rigakafi ya gama kafin shekara 2 haka state ɗinka ita ma ake so dukkan yaran wannan jihar kaso 90 ko kaso 80 ko kaso 95 ya kamata a ce duk suna nan da wannan rigakafin. Wannan shine abin da zai taimaki wannan garin, wannan mazaɓar, wannan ward ɗin, wannan local government ɗin, wannan state ɗin daga kamuwa ko daga samun irin wayannan outbreaks ɗin. Kowa ya sani ana samun outbreak na measles, wato ita wannan kyanda ɗin. Kaga yara kawai suna samun kuraje na gaske da sauransu, da irin kurajen nan masu dinga ruwa, yaro cikin sa ya zafi, idan sa ya ja, wasu yara su dinga mutuwa a kitanin wasu abubuwa ne daban. So sannan mun yadda akwai abin da yake hana yara su je wannan rigakafin na yau da kullum. Wani abin da zan iya sani wanda tunda a cikin tsarin muke muna aikin, akwai rashin wayar da kai kwarai da gaske domin faɗa wa iyayen yara muhimmancin wannan rigakafin kafin ɗanki ya shekara. Da can kafin ɗaya shekara 1 ne, wato wata daga 0 hour zuwa wata 12 ko zuwa wata 11. Amma yanzu sai aka cewa to ai allurar rigakafin yaro za iya kai shi har ya zai har wata 23 ana masa wannan allura. Amma idan ya haura nan gurin an je gun da ba a so, shi ne ake kiransa wato 0 dose, yaron da bai taɓa karɓar rigakafin yau da kullum ba wacce ya kamata ya karɓa kafin shekara 2. Daga lokacin da aka haifi yaro, daga 0 hour, kun ga 0 hour wato mintuna kenan, zuwa awa 24 wato kwana 1, a lokacin fa ake masa wata allura za ki ci mata HPV, wato allurar ciwon hanta. Hanta da kasan yaro ya kumbura kaga mutum yana aman jini da sauransu, hanta, hepatitis B ma musamman. Sannan a wani lokacin ake wa yaro cutar tarin fuka, wato BCG, wata vaccine ce, wata allura ce. Ake wa yaro maganin cutar shan inna. Duka fa wannan a cikin ƙasa da awa 24 da haihuwar ɗaki. Dan Allah, waye ya ɗauki ɗansa ko ya sa matarsa suka sa ta a gaba, ko a ce ta haihuwa asibiti aka yi wa yaron wannan rigakafin? Gani zai za a huda yaro a cuta ce. Saboda haka shi yasa wannan ma nake encouraging ɗinmu don Allah mata musu dinga haihuwa asibiti. Saboda in dai asibitin da suka san abin da ya kamata ne, daga lokacin da aka haifi yaron za su masa wa'annan rigakafin guda 3. Sai su ba ku lokaci su ce bayan sati 6 ku dawo da shi, sai a masa wannan sauran cutukan na irin su cutar mashako, cutar amai da gudawa da sauransu.
sannan kuma a zo bayan sati 14 ku ƙara bayan sati 10 ku kawo yaron, sannan bayan sati 14, so sannan kuma bayan wata 6, bayan shekara, haka bayan wata 9 kuma haka yaron duk ake kawo shi. So wannan ina faɗa mana a takaice ne, saboda wannan gidan wannan wannan handle ɗin wato kamar muna yi domin ƙara wayar da kan al'umma. Mun yadda a cikin abin da yake hana kawai musamman a north west, north east, north central, mun san akwai matsala ake cewa insecurity, saboda za ka ga yanzu a gari ko a mazaɓa za ka iya ganin idan mazaɓa tana da asibiti guda 5 wanda ake zuwa a kalli wani a samu daga kafin yau da kullum ɗin nan, za ka ga wannan mazaɓar wata idan akwai insecurity irin jiha irin Niger, Katsina, Zamfara, Sokoto, wani yanki Kaduna, wani ɗan yanki na Bauchi da su Maiduguri da wani yanki na Yobe da Taraba da waye, sai ga asibitoci mafi yawa a mazaɓa ko a ward kaga gaba ɗaya asibitin ba aiki, ko kuma kaga mutum a sati 2 sau ɗaya zai zo, saboda me? Saboda security. Yes, wannan abun yana nan, ko kuma a je su wannan mutanen wato da suke tarmar da zaune tsaye zai sa wa asibitin wuta, ko su hana gaba ɗaya a community su ɗauko yaransu zuwa wannan asibitin domin samun rigakafi, sun jefa mutane a cikin tashin hankali, a cikin masifa. Kun ga wata matsala ce daban. Sannan suna sa yara, ana sa iyayen yara su tashi daga garin gaba ɗaya su zama me abin da ake ce musu internally displaced people, su tafi a can an take su IDPs. Wato wannan abin ya sa gaba ɗaya sun je sun tafi wani camp, sun zauna sun bagar ruwansu. Wannan abin a lokacin ba kana ta magana bane akan ya za ka yi allurar rigakafin yau da kullum wa ɗanka ko ƴarka, a'a ya za ku rayu. Kun ga kenan an jawo mutane cikin tashin hankali. Na farko ga yunwa, ga rashin muhalli. Na biyu gashi an sa sun zama vulnerable, wato sun zama wasu me za ce da Hausa vulnerable, wato wasu wanda suke wa cuta ma maraba, daga ta zo kawai shiga jikin yaro za ta, ba ta da wani garkuwa. Kamar gidanka ne ka bar shi a buɗe, haka yake daidai da yaron da ba a yi wa rigakafi ba. Idan ɓarawa ya zo kawai shigowa zai a guje, haka idan cuta ta shigo yaron kawai shiga za ta yi, cikin ta fara aiki, ta yi abin da ba ma so shi ne kisa. Bayan ta sa ci, sannan kuma saboda da yawa wasu cututtukan wayannan wani na shafa wani, kamar ƙyandan nan wani na shafa wani, kamar ita kankanta hepatitis din wani wanda ya amfani da wani abu kamar liquid din sa, wato irin ya amfani da wani ko cokali ko kofi wani zai iya dauka. Mun gane da sauran wasu hanyoyin na dauka. Sannan wannan wato cutar amai da gudawa an riga an sani, idan ka je ka taɓa, idan ka je contaminated abubuwa duk za su iya shafa idan mai ita din yi amfani da wannan abun. So akwai a lot abubuwa, ba wai iya ruwan sha da kake sha a kogi da sauransu ba, shi kaɗai yake sa kwalara ta kama mutum. So magana ta gaskiya akwai abubuwa da yawa. Sannan ga sankarau, kowa mun sani wannan sankaran da kuke gani, kun ga lokacin zafi muke shiga yanzu. So wannan sankarar za ku ga yara kawai a ce wuyansa ya rike ya kasa motsi, ba iya juyawa, ya yi sandaddar da sauransu, ko mu bar wunduna a rufe, kuma ga yaro ba rigakafi. Sannan su wannan IDPs da muke magana, wato wani internally displaced people na security ya kora zuwa camp, haka ba za su je wannan yaran a cunkusa su a cikin aji ɗaya, tunda wasu lokacin makaranta suke zuwa su tika mawa da sankarau. Idan amai da gudawa ya fara yau, sai ku ga gaba ɗaya a washe gari a ce mutum 10 sun fara, mutum 20 washe gari, saboda duk ba wannan rigakafin a jikinsu. To wannan mun faɗi wasu abubuwa kaɗan ne da suke haddasa shi wa'annan cututtukan. Mun sani akwai insecurity, mun sani akwai rashin wayar da kai, mun sani mai bi akwai rashin asibitoci a kusa da mutane saboda irin wa'annan security, mun sani akwai mai bi rashin wato availability, rashin zuwan su ma'aikatan lafiya, health workers, amma saboda duk insecurity yana kawo duk wannan abubuwan. Sannan yanzu in ka duba abu na ƙarshe da nke son ƙara magana a kai, wanda na ɗan sa shi a nan, in aka ce insecurity zai mana linkin har outbreaks, wato annoba. Ta yaya? Daga lokacin da aka ce akwai insecurity, wato za a yi restricting access, za a zama yara ba su iya zuwa asibitin ba, iyayen kiyaye ba su iya ɗaukar yara su kai su asibiti ko rigakafi ba, saboda insecurity yana faruwa a jihohin mu duk mun sani. So ta yin haka sai nan gaba sai ya ja mana, sai a sami yara da yawa
sun yi misin, wato sun rasa lokacin da aka ce su dawo asibiti. Me biyo na lokacin da aka haife shi an masa rigakafin na farkon haihuwa. Mun faɗa muku yana da lokaci daga wata awar da aka haifi yaro zuwa wata 23 ake so a gama wannan abun. Saboda haka an zo a takaice ana so a kai yara a wannan awa ɗayan farko a maso nan guda uku, za a ce ku dawo bayan sati 4. Bayan sati 4 ka dawo, to faɗa mun daga lokacin da aka yi bayan sati 4 kuma ce an samu insecurity, an samu bandit sun shigo sun tada garurruka, sun yi kaza, sun lalata asibiti, ko ba su lalata ba ku da access zuwa wannan asibiti saboda sun riga sun tashi mutane. Daga lokacin da babu access din nan, kun ga yaran sun yi missing schedule, wato sun rasa jadawalin da aka ce su dawo domin samun wata rigakafin kariya na allurori da ake. Sannan aka missing schedule, me zai faru? Sai yaran da ba su samu wannan rigakafin ta kariya ba ta wayannan cutuka da lissafa wajen guda 10 a farkon bidiyon nan, kawai su zama zero dose, wato yaran da ba su da kariya a jikinsu na wayannan cututtukan. Daga nan gurin me zai faru? Suka zama zero dose, ba su da kariya, ba su da rigakafi a jikinsu na wayannan cutukan da muka lissafa. Shikenan yaran kawai sai outbreak. Saboda me? Koya kulara ta shigo kawai shikenan sai ta dauka, koya kinda ta shigo shikenan sai ta dauka, koya shan inna, duk da wannan mun riga an Allah da mun eradicate a Najeriya da wasu kasashen na duniya, shikenan sai a dauka, koya amai da gudawa ta shiga cikin wannan gurin shikenan, koya wasu sai da ciwon hanta sun sha kofi iri daya kaza an sha shayi ko an ci da cokalin ba a wanke ba ka zo ka ci, duk irin wannan abu sai a dinga dauka. Wato duka wani cutukan, koya sankaro ya shigo a cikin yaran shikenan kawai suka je yau 1, gobe 3, jibi 5, gata 10, shikenan. Koya diphtheria, cutar mashakon nan da muke fama da har yanzu a jihohin Najeriya, ta kama 1, shikenan kawai gaba ɗaya sauran yaran unguwar ko sauran yaran gidan sai kawai su ɗauka, bare ma a kam IDP kam. Kun ga kenan insecurity ya ja mana har outbreak, wato har barkewar annoba saboda rashin zuwan yara rigakafi. To a takaice abin da nake so na ce, idan aka ce komai lafiya babu insecurity, kai uba ko ke uwa da kuka ki ɗaukar yaran ku kai su rigakafi, kun san kuna jefa sauran yara a cikin tashin hankali ne kenan. Idan akwai yara guda 1000 a wannan community, wato a wannan unguwan da kuke zama, aka ce wasu sun kai yara rigakafi ku bu kai su ba, har ba a samu wannan kaso 90 din ko kaso 80, ya danganta da wace allura ce, bisa 100 na wayannan yaran ba an musu rigakafi, duk kun jefa yaran a cikin matsala. Duka yaran wannan unguwar gare mu sani, ko duka yaran wannan ward din, ko duka wannan yaran local government din, ko duka yaran jihar. Saka ba za a iya kare wannan cutar ba, sai dai idan yaro ya kamu a zo a ce za a yi magani, wani a ceto shi, wani kuma a rasa shi ya mutu. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka abin da zai taimake mu shine ake cewa rigakafi yafi magani, wato ayi wa yaran rigakafi kafin su kamu da wannan cututtukan. Kenan idan akwai yaran ba kai su rigakafi ba, yaran fa duka fa suna nan fa sai a hankali. They are all vulnerable to wayannan diseases din. They are prone to be attacked by wayannan cututtukan gaba da muka lissafa a baya. Ko da kaso 50 na yaran unguwar an kai su, kaso 50 ba a kai ba, to wallahi dukkan wayannan yaran ba zai hana su kamuwa, ba za hana annoba barkewa a wannan unguwar ba. A ce akwai yara 100, 50 aka kai, ko yaran ma kaso 60, a ce yaran nan guda 60 da an kai su rigakafi, ba a kai 40 ba, wayannan yaran ba za hana annoba ta shigo wannan unguwar ba. Wannan abun ina faɗa muku ne abin da ya kamata kenan, kuma shine magana ta gaskiya. Annoba za ta shiga wannan unguwar, za ta shiga wannan garin, ko za ta shiga wannan local government din. In a ci yaran local government din ku gaba ɗaya kaso 90, kaso 60 ne suke rigakafi, 40 ba su ba abin da zai hana annoba shiga in ta shigo, sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Saboda haka kenan kowa ya zama yana da wani nauyi a kansa, da mutanen unguwa da sauran al'umma, sauran wanda ma sai kai yaran nasu su dinga convincing, wato su dinga jan hankalin wanda ba sa zuwa daga kafi. Dan Allah kai yaran nan, saboda waɗannan abubuwan kaza wannan cutukan ba sa kyale kowa, ba sa kyale yaran nan. Kowane aka daga kafa, idan akwai recurrent outbreak zai iya kamuwa, amma shi daɗin zai zama alhamdulillah. Ba wani ma ya warke, ba ta san ma kyanda ba ce, ba ta san ma mashako ba ne, cutar mashako diphtheria ta kama yaran ko yarinyar. Amma in babu wannan abu shine ake wayo. Yara da yawa za mu je mu ga gida guda da yara guda 7 kaga guda 5 sun mutu. Wannan ba labari ake bada ba, mun gani ne. Akwai yadda muka je a wata jiha, yarinya ta ɗauko cuta ta taho, wanda cutukan fa wanda za a iya kare su,
ta zo ta shafa wa uban ya mutu, biki suka je ta shafa wa kanwar ta mutu, ta shafa wa uwar, muka tarar uwar ma za ta mutu, Allah ya kiyaye, Allah ya kwaci uwar. Kun gane irin wannan abin, wannan duk reality ne in ke gaya muku. In da kana irin wannan aikin namu na harkar lafiyar al'umma, za ka ga irin wannan abubuwan. Akwai kuma ga yadda muka je yaran a wata jiha ne a arewa, amma North West ne, yara mata 'ya'yansa guda 5, 3 sun mutu. Yana gani, kun san me? Wai sai mutum ya ce, wato ina kalau, wai wanne rigakafi zan je in kai 'ya'yana. Haka fa suke faɗa mana. Wai ina kalau, wanda kuma rigakafi zan kai 'ya'yana. Dan Allah ka ji wani abu. Wanda shi da abin da ake zuwa ma, ai a lokacin kalau da su ake a ci gaba da zama lafiya. Wato shi wanda rigakafin in ka lokacin, ai daga lokacin da aka ce ka tafi asibiti a cutar ta kama kai, abu ya lalace. Cutar ce ba a so ma ta kama ka. So dan Allah kowa yana da haƙƙi, yana da nauyi akan rigakafin ƴaƴanmu. Kai da kai wa ɗanka ka taimaka ka wayar wa wasu kai su kai wa ƴaƴansu. Yaran da suka bace shekara 1 da wata 2 da wata 3 da wata 5 da wata 6 da wata 7 da a kai su. Dan Allah kai yaran nan a ji a musu rigakafi. Kowa me yana da nauyi. Sannan yanzu magana ta ƙarshe, bando in abubuwan da na lissafa da suke hana a kai yara. Wani ma yana cewa yanzu kaga wani abu kamar sabo ne, ni ina kalau wanda kuma rigakafin ƴaƴana suke bukata. To abin da muke so yanzu dan Allah kowa wanda yake da irin wayannan misalan ya sa mana a comment section. Bayan wannan abin da na lissafa, menene abin da yake hana iyaye su kai yaran su rigakafin yau da kullum? Bayan wannan abin, menene yake hana iyaye su kai ƴaƴan su rigakafin yau da kullum? A sa mana a comment section, maybe za mu zo mu tattauna akan sa insha Allah. Allah samu dace, Allah kare mana ƴaƴanmu, ya kare mu, ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.